Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barkanmu da haka, barkanmu da kasancewa a cikin wani sabon bidiyo. Kamar da gani akan wani bidiyon mun rubuta yadda za ku mai da wayar ku kamar Nokia domin ku ba wani abokin ku mamaki ko kuma wani. So kamar da kuke gani wannan Nokia da ta bayyana a wannan bidiyon, so waya ta ce ta Android, ita ce ta kuma tamkar a Nokia. Kamar da kuke gani ga gidaje na lafiya lau. So yanzu za mu mai da wayar Nokia. So da farko dai za ka ji description na bidiyo na wannan bidiyon, ma'ana sai ka je ka dauko application din, na saka muku shi sai ku dauka. Idan ma ba ku same shi a description ba, za ku same shi a comment na farko, sai ku yi downloading, ba ku da matsala, zai kai ku directly zuwa Play Store sai ku dauko shi. Okay, so yanzu bari na bude na nuna muku yadda ake dora shi. Da haka kamar da kuke gani, idan kuka zo zai tambaye ku a launcher wayar ku sauke shi, sannan ku ba shi wannan launcher mai suna Nokia da ma aiki kan fuskar wayar ku. Wow, kun ga wayar mu ta dawo Nokia normal. Za mu taba wannan button din don ta kama cikin option din wayar mu. Kun gani komai ya dawo tamkar cikin Nokia. So haka ne za ku yi ku mai da wayar ku tamkar Nokia. Okay, idan kana buƙatar kuma ka sauke launcher din directly, sai ka taba wannan button din na ƙasa. Bayan ka taba wannan button zai kawo ka sabi a launcher din wayarka, sai ka taba. Bayan ka taba wayarka ta dawo normal, ba ka da matsala. So haka ne da ku kwance ita wannan launcher din, kada ta ba ku hala wurin buɗewa. Nagode.